Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da ‘yan uwa na faɗin duk duniya. Musulmai da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ina mana fatan alkhairi, ina mana fatan jin daɗi da kasancewa da kowa a cikin wannan watan Ramadana. Mun gode wa Allah da ya nuna mana wannan shekara. Ubangiji Allah ya karbu ibadunmu, Allah ya karbu addu'inmu, kuma Allah ka rufa mu asiri duniya da lahira. Masu neman arziki na gida da na waje, Ubangiji Allah ka ba su sa'a. Allah ka taimaki rayuwarmu, ka taimaki bayanmu, ka rufa mana asiri, ka ba mu abin da za mu taimaki ‘yan uwanmu. Allah mun gode ma da kayo musulmai, Allah mun gode maka da kayo musulmai, Allah ka ɗaga musulunci, Allah ka ɗaga musulmai, Allah ka ƙasa da kafirci. Ubangiji Allah ka tabbatar da mu a cikin addinin Islama. Mun gode wa Allah, alhamdulillahi. ‘Yan uwa, mana murnar wannan wata na watan Ramadana. Ubangiji Allah ya tabbata mana da alkhairi a cikinsa. Allah ka sa a cikin wannan wata muna ɗaya daga cikin awan da Allah zai ‘yantar. Mun gode wa Allah, ina yi mana fatan alkhairi. ‘Yan uwa, ku ci gaba da dagewa da yin ibada, kamar yadda addini ya faɗar. Mun gode da kallon bidiyon. Ubangiji Allah ya saka mana da alkhairi ga baki ɗayanmu musulmai na faɗin duk duniya. ‘Yan uwa, ka danna mana liking. Mun gode.